Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana alaman subscribe, kana ka danna alaman ƙararrawar sanarwa ka zabi all. Ta hakan ne da zarar mun ɗaura sabon bidiyo YouTube za ta gaggawa sanar da kai. Idan bidiyo na ya burge ka, kur ka manta danna mana alamar like. Mun gode. Assalamu alaikum. So kamar yadda kalla a title wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku buɗe Binance account. So abu na farko da ake bukata kafin ka buɗe Binance account shine za ka shiga cikin Play Store naka, sai kai searching wato ainihin Binance kamar yadda kuke kallo. So bayan kai searching nata kai download nata, so sai ka dawo sai ka shiga cikin wato ainihin Binance din. Kana shiga cikin Binance ɗinka za ta buɗe ma fuska kamar hakan nan. So abu na farko da za ka yi shine sai ka danna got it din nan. So bayan ka zo nan wajen sai ka danna akan alama ta sign up din nan. Bayan ka danna akan alama ta sign up din sai kai hakuri zai wuce da kai inda zai dan yi searching, zai kama wata fuskar daban. So kamar yadda yake kallo zai kama fuska kamar hakan nan. Hanyoyin da ake buɗe Binance account hanyoyi ne guda 2 zuwa 3. So hanya ta farko ana buɗewa da number waya, ana buɗewa da emails, ana buɗewa da kuma Google. So mun zamu nuna muku hanya mafi sauki domin kur bidiyon na mai tsayi. So mun zamu yi amfani da wannan Google din kamar yadda kuke kallo. So zaka danna akan Google din nan. So bayan ka danna akan ta za ta buɗe ma fuska na emails din da suke kan wayanka gabaki daya. So sai ka zabi da email din da kake son buɗewa. So amma ka tabbatar da email mai kyau wanda kake amfani da shi zaka buɗe domin kur ka manta shi. So yanzu mu misali gashi mun danna. So bayan kana dannawa za ta wuce da kai kamar yadda kuke kallo. So da za ta buƙaci ka sa referral code to optional ne, zaka iya wucewa ba wani damuwa. So sai ka danna akan alama ta kai tikin a nan wajen, sai ka danna alama ta confirm din. So bayan ka danna kawai gashi nan ka riga ka buɗe Binance account. Yanzu abin da ya ma saura kawai shine ka je kai verify na account naka. So a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku verify na account naku da kuma bayan kun yi verify na account naku yadda za ku kwaliya kasance. So kamar da kuke kallo gashi sun ce account created, please process to complete identify verification. So gashi sun ce create account, ya nuna ticking, yayi blue tick din nan kamar da kuke kallo. So green tick, sorry. So abin da zaka yi kawai shine sai ka danna akan ina ka sa verify now din nan. So bayan kana danna akan verify now din nan zai wuce da kai inda zai kaka nan wajen kamar da kuke kallo. So ni yanzu ni dan Najeriya ne, so bara nan zabi Najeriya. So kai dan ba dan Najeriya bane zaka sa kasar ka a wajen nan. So bayan ka sa a wajen nan sai ka danna akan alama ta continue. So bayan ka sa akan alama ta continue kamar yadda kake kallo zai wuce da kai waje kamar hakan nan. So inda zai buƙaci ka ƙara sa ƙasar ka kamar yadda kake kallo, ga ƙasar ka ta zabu. So sorry, zaka zabi ƙasar ka. So bayan ka zabi ƙasar ka sai ka sa full name naka. So yanzu mu misali bara ga wanda zamu cikawa. So yanzu misali sai mu sa gashi nan muna sa, zaka sa first name and last name. Idan kana da middle name ma zaka iya sawa. So sai ka zo nan wajen ka zabi date of birth naka. So bayan ka zo ka zabi date of birth, so a nan wajen zaka sa wato ainihin date of birth na jikin BBN ɗinka ne. So da wanda bai sai da zai samu date of birth na jikin BBN ɗinsa ba, zan ajiye mai wato ainihin link ɗin bidiyon yadda zai samu BBN ɗin shi a description na wannan bidiyon, wanda zai je kalli wannan bidiyon har ya samu ya wuce. So bayan ka sa komai da komai lafiya, so sai ka danna akan alama ta continue din nan. Bayan ka danna akan alama ta continue zai kaka inda zaka sa sunan anguwarku. So bayan ka sa sunan anguwarku kamar yadda kuke kallo, so sai ka sa postal code, wannan postal code. So zaka je kai searching a Google sai ka sa sunan anguwarku. Yanzu mu misali bara mu sa kawai. So in kuma ba ka iya haka ma za ka iya sa komai ma a wajen. So sai misali sai mu sa sunan gari a nan wajen. So bayan ka sa sunan gari kamar da kuke kallo sai ka danna akan alama ta continue din nan. So bayan ka danna akan alama ta continue zai wuce da kai wata fuska daban. So bara ya wuce da mu kamar da kuke kallo. So bayan ya wuce da kai a nan wajen hanyoyin da ake verification hanyoyi ne kwaya 4. So akwai inda zaka yi da BBN ɗinka, akwai inda zaka yi da national ID card naka, akwai inda zaka yi da voters card, akwai inda zaka yi da international passport. So hanya mafi sauki a nan waje shine kawai ka zabi BBN. So domin an fi karba da wuri kuma ba ta da wani wahalan verification da wuri. So kana danna akan BBN sai ka zo ka sa BBN naka kamar yadda kuke kallo. Mu yanzu bara mu sa BBN din kamar yadda kuke kallo. So bara mu sa BBN din kamar yadda kuke kallo. So bayan ka sa BBN naka kamar yadda kuke kallo sai ka danna akan wannan tick din I have read and accept Binance. So sai ka danna akan alama ta continue din nan. Bayan ka danna akan alama ta continue zai wuce da kai zuwa mataki na gaba. So bara ya wuce da mu gani. Okay, bayan ya wuce da mu gashi nan yana cewa this will be take around 20 seconds. So sai ka dan hakuri ya wuce da kai. So bayan ya wuce da kai zai kaka inda zaka dauki fuskar ka.
So yanzu duba da ni bibiyan din ba na bane, so zan dan yi skipping nan wajen, amma kana gama nan wajen lafiya kalau ne zai wuce da kai. So yanzu mu bari misali bara mu gwada sa wata fuskar mu gani. So da zarar ka gama ka sa komai da ya kamata, kana dawo wajen nan za ka ga yadda an sama verified. So wannan yana nuna verified nan za ka iya yin komai, amma ita Binance idan baka yi verified na account naka ba ta da za ka access wasu features nata. So ba za ka iya deposit ba za ka iya withdraw ba. So wannan dai shine takaitaccen bayani yadda mutum zai bude Binance account. So insha Allah zan muku bidiyo yadda ake amfani da Binance ita kanta, komai da komai yadda ya kamata a cikin wannan tasha ta mai albarka. Insha Allah zan muku bayanin komai da komai yadda mutum zai aiki da Binance account din shi. So mun gode mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.